Assalamu alaikum, na dawo da bayanai ne yau na kawo kowa ya san fa akwai ciwo ka zagi mutum ba shi yayi ba. Kalamai na ma akwai zafi ita kuma kuna ma akwai dafi shayi ku zuba shi cikin kofi ku gane batuna yan gayo. Kunu mai zafi in kun ji ba a haɗawarsa akwai yaji ko da ku watan a cikin daji inda fa ka sha sai kaya amai. Habaicin kare da mai doki, habaicin kura jan aiki, ni za na fasa muku duk aiki, ku bi na a baya ku saurara. Wasu na so bai su ga bayan mu tuni mun rike Allah sarkin mu, kowa ya san da akwai damu cikin tafara in tayi ruwa. Gaba da shiri wanne a gaba ni dai tuni na san na yi gaba, kowa ya san da akwai tuba ranar da aka yi tunin laifi. A gidan duniya ba wajen zama karma ka sake kai yau hadama, amma wasu na ga suna rigima abin duniya shine sanadi. Haushi sana'a ce dai ta kare gyaɗa kuwa ba a ci sai an bare, in ka ji ana a tare zancen faƙalau bai zo nan ba. Wasu na can suna ta jin haushi tun da babu haƙori in ba da hasashi sannan ƙwarya a saman akushi, wannan fa batun bai daidai ba. Wai mu aka ce wasu magiya ta kan hanya mai tsuliya, in dai fa mutum har ya tsaya sai ya yi nadama na tuba. Ku tsaya ku ji Allah ne guda kuma ba shi babu cikin gida, in har ya raba ka da hassada gode masa kai kam kai gaba. Ta kulun fito ce gauta gona in za a yi nomanta a fatanya sai an sako ta, aikin nan za ka ji daɗinsa. Da kare da biri ai sai kallo a buga ai fasin sai kwallo, yaro mai kuka don gwalo a faɗa masa san bai daidai ba. Kai bajan ku baje rigar saki dai sai goje ba dai fargo ya saka ta waje sai dai a gida ko ɗakinsa. Agogo a can sarkin aiki bar dai ku kira ni da jan zaki, Musa mai gida ne ya aiki, dan manya sai ku tare na gaba. Manya kai a tare ka gaba, a tare dan manya ne a tare kai.